dan Niger nan su ne wannan ba mu da ke su kurin yanzu abin da suke magana suna da certificate ya kusa na 140 wani abu miliyan suke son in an biya sai su ba da wannan kudin da an biya suka ce za su bayar shi bai da kes duk sanda aka bashi kudi yana bayar sai wannan kofan mata a kan karofi tiyamin ne 3 miliyan sai the same electoral din da su wannan sanka adala 2 miliyan su ba ma a ba su wannan advance payment ma ba a biya ba sai an biya advance payment din 16 miliyan suna aikin sun yi nisa sai kuma tiyamin again kofan mata shi ma da mun ba a bada komai ba abun kunya ba na iyalinsa ne ba kadai ka yi tunani kai dinnan ɗansa ne ka yi tunani in babanka ne aka yi wannan kasar a kansa ka yi tunani in baban matakka ne aka saki wannan kasar a kansa wannan abun kunya ba na iyalinsa ba ne wannan abun kunya ba na mutanen Kano ne kadai ba wannan ba na musulmin Najeriya ne kadai ba ba na Hausa Fulani ne kadai ba akwai wani sanata wanda yake mun wasa shi wasa bai yake mun ba na san wasa yake mun amma inda ka sai na dira mun mashi haka nake ji akwai wannan nan da yazo bai ma ya faɗa kwankwasa Pakwanso can you give me dollar? I say which dollar? You don't get dollar? I say I don't get dollar. Let me check your babariga.